mai saba ku sona da ta me yasa ba za ku fahimce ni ba ba na son rashin kunya ba ni zaka kalle ni ka ce mun ba ni da hankali matata ce ko kana so ko baka so dole sai ka ƙara aure aure kuma kar ka sha mamaki irin ɗin iskan yaran nan ne gantalallu marasa amfani za ga an dauko kawo maka an ce ka aura kwarai da gaske to in kin fasa kin raina kanki wace irin karya ce mara zuciya sha kawai matata ce umma na zo ne ina son mai magana mai muhimmanci da ke so da na kina ta magana auren nan umma wai dan me kike so na ƙara auren nan da Allah matata muradina ke nake zance zuci ta ra'ayi kanki yanzu akan wannan ne damuwanki ba san ƙara kula ta ya mace ba what amarya ta sarauta 'yan mata ko kuma in ce uwar gida mai gabasi ke me ya kawo ki a gidan nan har za ki zo ki kama dukan mata na kina da hankali akan ki kuwa daga yau idan na sake ji wannan yarinya ko harara kika sake mata to ki sani ki kore kanki da kanki tun kafin na zo gidan Janet wallahi ina son mijina bana son rabuwa da mijina mijinki yana son ki insha Allah ba za ku taba rabuwa da shi ba ki je gida na sake ki saki daya ban taba tunanin kai jahili bane mara hankali sai yau kyakkyawa ke nake so kyakkyawa matata ce wannan yarinyar da ka gani ita nake so kuma ita zaka aura ko kana so ko baka so an ce zara ba mu ne gwanata matata Allah ga tambawa ne Allah ga tambawa Allah ga tambawa Allah ga tambawa Allah ga tambawa ne Allah ga tambawa Allah ga tambawa Allah ga tambawa Allah ga tambawa ne yanzu dai ina fatar kin gamsu da irin soyayyar da nake nuna miki kuma kin amince zaki aure ni kwarai kuwa na yarda na amince zan aure ka kai ne mutum na farko da ya taɓa furta min da kalman da suka sa ni farin ciki tun bayan rasuwar mahaifiyata zuciyata ta yarda da soyayyarka sai dai da fatan za ka riƙe ni cikin aminci da kwanciyar hankali za ka cire ni daga cikin baƙin ciki zuwa farin ciki na yi miki alƙawarin idan ina raye ba zan taɓa bari wani ya cutar da ke ba ko kuma ya saka ki cikin baƙin ciki na gode da irin wannan karamci da ka nuna a gare ni sai dai ka san matsalar guda ɗaya ne don yanzu ma da na fito daga gida ba a sani ba don wallahi ni ba na son rayuwar mugu har ga Allah ki kwantar da hankalinki kwanan nan za ki koma cikin gidana da zama matata kuma an jima nan kaɗan zan fito na nuna kaina a gidanku Watu wakiliya! Watu wakiliya!
Batu wakiliya! Rabiu yaya? Ya da irin kira haka me ya zafi haka? Na zo ne akan alkawarinmu. Na ga fariyan nan tana ta min wani wake-wake ne wanda ba zan iya ɗaukawa ba. Sabida haka, idan aka samu akasi, zan babbaka ki don sassara ki na sha jininki tunda ta nuna ba ta so na a madadin kuɗina. Haba Rabiu, me ya zafi haka? Sai ka ce baka sanni ba? Ni ce fa Fati wakiliya. Ka kwantar da hankalinka, wannan aure kamar an yi an gama. Wani gamawa? Bayan gashi ne tana furta min wani kalmar soyayya wanda bata taɓa furta min ba, har kike cewa an gama bayan kin gama da ni. To ka yi haƙuri, za ta gyara insha Allah. Yawwa sannu. Fati, ki da waye wannan haka? Wallahi bako ne na yi, daga Jaguru ya kawo min sako. Yaran fuskar da Anuri ya kamala ko an kawo mana kuɗi ne. Ke dai bari, ina yaron nan da ke aiko mana sako duk azumi. Na gane shi yaron aminin ka. Kwarai kuwa. Na gane shi. Shi muka tsayar dan takarar ciyaman a wannan garin. Sauran bayanin sai kin shigo zaki. To shi kenan ma. Yawwa Rabiu, yanzu dai ka bari. Za mu yi magana da mahaifinta sai a tsaye da rana. A gyara dai ko in gyara da kaina. Kuma wallahi idan ba gyara ba, za a yi kokin jini a garin nan. Allah ma ba zai sa ba. To shikenan. Yawwa. Ya sunan wanda mijin ke ce an tsayar a matsayin ɗan takara? Sunansa Umar Dahiru, matashi, kyakkyawa, mai jini a jika, shi za mu zaɓa. Saboda haka, kai ma da mutanenka ku zaɓe shi. To madalla. Labari mai daɗi malam. Kamar yadda na gaya miki, lokaci ya yi da zamu mori demokaradiyyar ɗan dari. Saboda wannan yaro da muka tsaye da a matsayin ɗan takarar ciyan Umar, yaro ne mai hazaƙa, mai kwazo, kwarai da gaske. Masha Allah, gaskiya muna tare da shi. Malam dama akwai wata 'yar magana da nake son mini da kai. Dama wannan bawan Allah da ka ga mu tare da shi a tsaye a kofar gida, ya ga Ramla ne ya ce yana son ta. Shine na ce bari in ma magana don saboda a bashi dama ya ringa zuwa zance. Wai wanda na gan tare da shi a kofar gida? Shi din dai malam. Mutumin kirki ne, ko na masa alƙawarin za a bashi kai ya dawo. Ke, daga ina kike? Kuma da wa aka ce an ganku tare da shi kina zance? Ni ban san komai ba, daga gidan kaka nake. Ni za ki mai 'yar iska kamar ki? Kuma malam kana kallo ba za ka yi magana ba? Za ki magana kuma za ki magana ba? Muna ka albunguma. Na gode Allah da hannun uwarki ka kwaso ba nawa ba. Ya ne ya jin daɗi. Ya kwana biyu. To ya ɗan tari. Mugu ina sauraron ka. Me yake shirin faruwa a garin nan? Saboda ga zaɓe na zuwa. Ya kamata mu fara shirin tunkarar jama'a. Don lokacin amfaninsu ya kusa zuwa. Allah ya taimake ka. Ya ƙara ma nasara. Kai kaɗai babu tankarka a ɗan ɗari. In kana zuwa muna zuwa, in baka zuwa mun fasa. Gaskiya oga, kamar yadda na gaya ma, akwai babban matsala da ke tasowa. Shi ne dalilin neman ka da na yi. Yanzu wace irin matsala ce? Wallahi oga, akwai wani gaye da ya je karatu a jihar Nasarawa a ƙaramin hukumar Nasarawar Makama Dogo, cikin kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke Nasarawa. Yayi karatu mai zurfi, ya dawo yana ta fama wayar mu da jama'a kai domin sake kin zaben ka. Wai tun da aka zabe ka, me kai musu a matsayin ka na ciyaman? Saboda haka ba ka da amfani, babu wani abun ci gaba da kai. Ka je ka tara Abuja, ka bar su sai in lokacin bukatar ka ta yi. Wani gaya ne wannan? Turo su aka yi? Ko shi ma asalin
haifaffen ɗan dari ne. Dan wannan garin ne karatu ya je yi a Nasarawa. Bayan ya gama shine ya dawo. Kuma wallahi ya samu goyon bayan mutanen garin nan da kewayarta. Manya da yara sun ce ba za su sake zaben ka ba. Waɗansu matasan ma sun sha alwashin yin maka ihu tare da jifa duk da ka sake fito yawon kamfen. Ok, to yanzu menene abun yi? Sai yadda ka ce shi za a yi. Yanzu dai ka san da yawa kan mutane ya waye, ba jin tsoron mu suke yi ba. Saboda haka ka samu lokaci ka haɗa muna zama da gayan domin mu san me za mu yi. Shikenan oga, sai dai fa gaskiya a juya bushe. Muguna wake da ba damuwa. Ga wannan. Gaskiya akwai alamun nasara da ganin mutane suke ta kawo kai. Insha Allah za mu ji abin ya ban mamaki wallahi. Sai ba ta ga ma. Allah ku yi hakuri dan Allah. Kai sai yanzu zaka zo? Dan Allah ku. Ka san zabun nake gaban mu. Ku yi hakuri dan Allah. Wallahi na bi ta yan awaki ne wajen baba mai akuya kan maganar tattaunawar mu akan dan takarar mu Umar. Kuma maganar gaskiya yan awaki suna tare da mu 100%. A'a masha Allah. 100%. Kai insha Allah ma ga wato a rayuwa ba yawan jin irin wani daga bakin mutane. Alhamdulillah. Kaga sai dai biyo Allah godiya. Wato a rayuwa duk abin da ka sa a gaban ka na alkhairi sai ubangiji yakan bude maka ta hanya ko ta wani hanya. Kar ka ji dadin da nake ji. Haba dan Allah. Zaman sa a matsayin honorable. Kai ka kai mun samu ci gaba yi. Ai na ga maka yanzu ba a jin namu ne abun ai. Na wani ai ba kai ne ni ne ba naka bane ba na bane. Kowa da kowa ne. Na ni ne hona. To na wani fa ai ya ga maka. Sannan kuma matasa, magana nake yi ko babu mai ji a cikin ku ne? Wataƙila ya je yadda ake koyon sallama a cikin mutane. Ba mu da lokacin sauraron ƙananan wannan maganganun naku. Wane ne Umar cikin ku da yake son ja da mai gidanmu Honorable Ajamu mai Allah? Tambaya kake ko kuma neman sani akan dan takararmu Honorable Umar namu na gobe? Kai yaro, ka san irin maganar da kake ko jikinka ya gaya ma. Ai yaro na bayan babarsa. Ni na fi karfin ka ce min yaro. Ka ji ko dan bangar siyasa? A'a, kada kai haka. Rabu da su. Yanzu lokacin bukatun su ne. Sako ne daga bakin Honorable Ajamu zuwa ga Umar Dahiru. Akan yana son ganin sa yanzu saboda yana da magana da su yi mai muhimmanci domin cin gaban garin dan dari. Masha Allah. Wannan bukatar ta samu karbuwa. Abokaina, ya kamata mu je, domin mu je da me yazo. Domin duk mai nima baya tsoro. Domin burinsa akan bukatarsa take. A Umar, bai kamata mu je ba. Shi yake bukatar mu. Haka shi ya kamata ya bi mu inda muke. Siyasa ba gaba bane. Saboda haka shi shugabanmu ne, a saman mu yake. Ba laifi bane da mun je. Muna tare da kai. San takara namu na gobe. Tiya mu. Mu je. Mu je. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Yau ne ranar. Hadin ka canza kala. Yaya? Razali. Ya gari? Ka je ka koya ina da hakan nan. Ana da harkar ne sai hankali. Wallahi rayuwar ne ma dai ka. Kai, abokina. Ya haka. Baka waye shi bane? Na na waye. Kani ranar ne fa. To, yaro mugun matan nan fa to kila ai bai da kunya. Wow ya so. Ka sauraron sa ba. Kuna ji na? Wato yanzu lokaci ne da ya kamata mu nuna goyon bayan mu ga matashi ɗan uwanmu wato Umar Dahiru domin kawo mana canji a ƙaramar hukumar ɗan ɗari. Duba da yadda har yanzu Honorable Ajamu Chindo ya yi watsi da lamuranmu. Ba haka bai haya. Wannan gaskiya ne Mubarak.
babu wani dalilin da sake sa mu sake zaben wani rabon a jamu cindo. Sau bai ɗauke mu da muhimmanci ba. Yanzu lokaci ne wanda ya kamata mu zaɓi matashi da ya kama da cin gaba. Kenan ka gani yanzu kanmu ya waye babu wanda zai ba mu kuɗi domin mu zaɓe shi. Domin tasirin siyasar mu shine 'yancin mu. Ko ba haka bane? Gaskiya ne. Ai na daɗe da gwagin lissafi wannan mugun mutum a zuciyata. Wadda nawa muke da shi a ɗan nari. Kansilolin mu 5 a cikin gari wani cigaba suka kama na baya ga cigaban kansu da iyalansu. Yanzu lokaci ya yi da ya kamata mu fito yaƙi ire-iren su Ajamu Shindu da wayannan gurɓatattun kamsilolin namu marasa amfani. Wallahi dai Tijjani Allah dai ya ba mu shugaba na gari a kullum shine addu'ar mu. Amin wallahi idan ba haka me za a yi da shugabanci irin na Ajamu Shindu? Gaskiya kan babu kabri ƙauyen nan. Assalamu alaikum. Maka da gajiya. Kawun lafiya? Ya kwana biyu. To da Allah ka san dai zabe na zuwa. Ya za a tattara mun da tsofaffin kansilolin nan da yuli da dinan duka ka tattara mun su a waje da ina son yin zama da su. Da Allah duka har tsofaffin duka ka tattara mun su ka san zabe ya kusa zuwa yanzu ne. Da Allah ka yi kokari da Allah. Yaushe za ka tattara mun su? Ok, to. Ba da ma bari muna kan waya da kai kuma ga wasu yara na sun zo kuma akwai wani dai ban san karka damu dai zan neme ka the next 1 hour insha Allah zan kira ka. Ina maka barka da zuwa gidana tare da tawargarka. Na so a ce kai kadai ne ka zo. Saboda maganar tamu tana buƙatar sirri. Musamman kai ne mutum na farko da yake so ya takara da ni a wannan garin. Don haka magana ta da kai tana buƙatar sirri. Duk wani abin da ya shafi al'umma, muji akan gaskiya ake magana, ba buƙatar sirri. Musamman wannan lokaci da cin amana ya zama ruwan dare. So ina tunanin ko anan mai wadatar. Kar ka yi tsammanin takararka ya tsorata tawa takarar. Domin ko mu ne gwamnati, jam'iyyar mu ita ce akan mulki. Ina da ƙarfin da zan ci zaɓe ko ana so ko kuma ba a so. Saboda haka ka faɗi abin da kake so. Zan baka kai rayuwarka yadda kowa ke rayuwar shi. Ina da buƙatan ka janye takararka saboda ba na son ka da asara. Jam'iyyarka ba sananniya ce ba. Honorable Umar Dahir mai gidanmu. Dama wannan magana ce ta sa ya kira mu. So mu ba mu da buƙatar irin wannan magana. Mutanen gari ne suke da buƙatar su irin wannan magana ba da. Ba dan komai ba saboda suke da buƙatar su haka. Wani jam'iyyar mu karamar jam'iyya ce amma kuma muna da nagartaccen ɗan takara. Kai ka iya bakin ka san a gaban manya ka girma. Ina manyan suke? Waɗanda suke sayan gurɓun jama'a ci zaɓe ko kuma waɗanda suka gagar kama gazon ci gaba su ne manyan. Insha Allah jam'iyyar mu ce za ta yi nasara. Kai wannan maganan kar wanda ya sake sa baki a cikin wannan kuma ƙarya kenan. Haba. Tabbas ya yi gaskiya. Ba da ku yake magana ba, da ne ya kamata yake magana. Kuma ne ya kamata na ba sa amsa da magana. Honorable, na ji duk abin da ka faɗa. Sai dai ni yanzu ba zan ci maka komai ba, saboda lokaci ne zai tabbatar da kowa da nasararsa. Tabbas, kuke da gwamnati a hannu, amma ka sani mu kuma ba tare da Allah. Saboda haka, ka jira lokaci. Wani ragu, menene kake takama da shi wanda har kake tunanin za ka iya cin zaɓe a kaina? Da kyau, siyasa da dandali ne na ado ne ko na kwalliya da zan ce za ka iya nasara a kai.
sai dai kashi ya sa nagarta ake nema irin tawa. Don haka ina mai baka shawara ka zo mu haɗa kai mu yi tafiya tare. Abin mamaki, wai kunkuru ne ke kushe kyawun halitta irin ta barewa. To shi kenan, ka sani, kamar yadda bera ba za ta taɓa yin kokawa da mazuru ba, ba ka tattalin tafiya ta da kai. Kai zaɓin gwamnati, duk kuma zaɓin talakawa ne. Mu zuba mu gani, zo mu. Ranka dade, ko me takamin wannan yaron da ba za ka ba mu dama mu gama da shi ba, kowa ya huta. A'a mu. Abin da ya sa ka ji na ce ka zo ka same ni ɗazu. Wato ina so ne mu yi magana ta fahimta. Nan gaskiya ne. Ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Shin da gaske ne kana son Ramlat? Saboda Ramlat ni ne uwa da uba a gare ta. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ni ce ka zo mu magana ta fahimta. Da gaske ne kana son ta da aure? Wannan gaskiya ne baba. Kuma na ji daɗin wannan tambayar da kai mun. Kuma haka ke nuna mun ingancin tarbiyyar da ka baiwa Ramlat kuma da soyayyar da kake yi mata. To baba ni a shirye nake da na aure Ramlat idan har kun bani dama. To ai shikenan, dama so nake na tabbatar. Na maka izini ka ci gaba da tsayawa da ita, kuma da Allah in ka je ka sanar da mahaifinka ka ce ina son gan shi saboda mu magana da shi insha Allah akan magana da Ramlat. To shikenan baba. Nagode baba. Baba Allah ya kara lafiya. Amin amin. Amin amin. Ga wannan dai. Akai haba hada da wani kuma akai haba. Wallahi ba ai ba. To Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Masha Allah. To madalla a gaishe su. Madalla na gode. Na karɓa. Ba wasa da kuɗi ba. An gama. Iya abokanin rayuwa ne. Haka ne ba damu. An gode ake samu. Kaka! Yau na ga mutanen ki a rana suna sayin sa da juna. Malam Sale da matarsa? Ashe Allah zai nuna min wannan rana da zai bijire ma maganar Fatu wakiliya. Lallai Allah kenan, Allah kai ne Allah. Allah buwa yi gagar misali. Wallahi kaka, yau tamkar ranar sallah nake ji saboda farin cikin da yake raina baya misaltuwa. Kwarai da gaske Ramlat. Ni ma ina taya ki murna. Sannan kin ga yanzu kin samu rancin kanki tare da rayuwar farin ciki ba tare da takurawa banzan Fatu wakiliya. Yauwa kaka, dama na biyo ne in gaya miki zan koma daga sakon da ta min, dama ina kan hanya ta ne shine na jiyo hayaniyar su na ce bari in gaya miki. Sannan Ramlat, ki rike masa biyu alƙawari, ki zama mai haƙuri da juriya. Na san halin ƙanwata akwai haƙuri, abin kuma ki ƙara saboda samun ingantaccen rayuwa ne. Insha Allah yayi magaji. Nagode. Kaka. Magaji ka ga yadda Allah ke ikonsa ko? Sosai kuwa kaka, Allah ya ba mu mafita. Amin. A gaskiya abokina Shehu, irin farin cikin da nake ciki a yanzu ba ta musultuwa, saboda irin yunkurin da al'umma mu suka yi na garin ɗanɗari wurin canza wannan mugun mutumi a Jamus Cindo. Wai a ce kana shugaban al'umma baka damu da damuwan al'umma ka ba, wannan wace irin demokaradiyya ce? Aini kuma yanzu ba a demokaradiyya illa son zuciya, domin ba za a bar talaka ya zaɓi abin da yake so ba, sai abin da sama suke so suka ƙaƙaba ma jama'a, kuma babu adalci wallahi. Ato, an gaya maka dama su adalci suke so? Ta yaya kake tunanin ire-iren su a Jamus Cindo mu da damuwar al'umma, saboda suna ganin ko da al'umma ko babu za su ci zaɓe. Allah ya samu dace. Amin ya Allah, ayyukan lamarin 'yan siyasan ƙasar nan kwata-kwata babu Allah a ransu, domin duniya kawai suka sani. Kai dakata, me kake shirin yi? Dalilin da ya sa ka riƙe hannuna ne abin da nake shirin aikatawa. Saboda a kofar gidanku aka liƙa postan ɗin ko? To, ga neman fa hanya, ga neman hanya Lukman, wai karfin hali ɓarawo da sallama. Kamar da Allah ya Allah. Irin ku ne kai ni mun fika fa.
dan haka kai zaka zo kawai kana wannan zaka zo mu kai karamin shege ne kai ƙarya ne wallahi sai ni matu na gidan mugu amanar cindo ciyaman a yau ciyaman a gobe kamar yadda ka faɗa ne makaho baya shakka ɓata mudubi haka ni ma zan tabbatar muku da cewa yaro baya shakkan mutuwar uwar wani duk sai na yi maganin da ku da umar ɗahiru duk sai ne muku daƙiƙanci za ku gani amma wannan gayan ya rena mu wato ba ya ce za mu gani ba to idan ya fasa shi ba dan halak bane sai shaye-shaye da biyan siyasa masu ra'ayi irin nasa a jamucin da kenan uban yan daban dan dare insha Allah sai mun ga karshen sa insha Allah jama'a assalamu alaikum al'umman garin dan dari mun kawo muku dan takara Umar mai yaro ne mai nagarta wanda ya san ya kamata shi yasa muka haɗa kai mu al'umman wannan gari muka kawo muku shi a matsayin ɗan takara wanda zai je ya kwato mana haƙƙinmu ya kawo mana kusa da mu dalili da yasa muka kawo Umar ne mutum ne mai kaifin basira mai hangen nisa ba irin wayancan mutane da muka zaɓe su suka mai da mu kara zube ba shi yasa muka kawo muku Umar al'umman garin ɗan ɗari da ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu haɗa kai mu zaɓi Umar a matsayin shugaban ƙaramar hukumar mu don ya kawo mana ci gaba. Jama'a kun amince? Jama'a kun amince? To Allah ya sa mu kai gaci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Al'umman garin ɗaɗɗari. Anu alaikum salam. Mun tara ku a nan ne domin mu gabatar muku da ɗanku, ƙaninku, wa'anku a matsayin ɗan takarar ƙaramar hukumar ɗanɗari. Saboda haka muna roƙonku da ku ba mu goyon baya ku fito ƙwanku da ƙwarƙwata ranar kaɗa wannan guriya ku kaɗa mai guriya har mu kai ga nasara. Ba zan cike ku da yawan bayani ba, zan bai wa Umar dama insha Allah ya muku da ku ji bayani daga bakinsa. Da farko muna fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai wanda ya kaddare mu da haɗuwa wannan waje. Ina godiya da iyayena wanda suka bani ƙarfin gwiwa dangane da fitowa wannan taka. Sai kuma abokanaina wanda suka ƙara min ƙwarin gwiwa don ganin cewa mun kawo ci gaba mai ɗaurewa a wannan ƙaramar hukuma. Ƙaramar hukumar muna ɗaya daga cikin waɗanda suke jajircewa domin fitowa su yi zaɓe. Amma me yasa har yanzu wanda muka zaɓe shi har yanzu ya kasa kawo mana wani abu da ci gaba wanda za mu duba mu ce yau gashi mun samu ci gaba. Sai mu tsaya mu duba. To wannan dalili shi yasa muka fito kuma muke so a canza shi saboda mu kawo wa ƙaramar hukumar ɗan ɗari ci gaba mai ɗaurewa. Da fatan za ku ba mu haɗin kai. Assalamu alaikum. Na kuma tashi a karo na biyu. Mun gode Allah da wannan dama da kuka bamu na taruwa da kuka yi mana dalilin ɗan takarar ƙaramar hukuma da muka zo muku da shi ga sunan jam'iyya mai alamar kuciya SPP duk wannan jawabai da muke yi akwai shugaban jam'iyya a nan wurin ba mu ba shi dama ba amma yanzu dama zai koma karinsa. Shugaban jami'a bismillah. SPP muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala
da ya ba mu ikon taruwa a kamar yadda kuke gani a nan na tsaye da ɗan takararmu a jam'iyyarmu na SPP a mai adalci wanda muka tsaye da ɗan takararmu wato Umar Dahiru. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kamar yadda muka taru haka Allah ya nuna mana rana da za mu taru na murnan Umar Dahiru ya yi nasara wannan jam'iyya ta. Salamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. SPP! SPP! Al'umman wannan gari ɗan ɗari ina sanar da ku wannan ɗan takara ne mai nagarta, ɗan takara ne mai biyayya, saboda haka ina shaida muku muna da labari wayansu 'yan siyasa za su kawo omo, za su kawo taliya, kar ku saurare su. Kwarai kuwa da gaske. Saboda haka gaskiya muke so, adalci muke so, Allah ya ba mu adili, Ubangiji ya Allah ya ba mu nasara, Allah Ubangiji ya wuce mana gaba, Allah ya mana maganin azzalumai, Allah ya biya mana bukatun mu alheri. Sai an ji maku, assalamu alaikum. Jama'a assalamu alaikum. Allah abin godiya, mun gode ma Allah da ya bamu wannan dan takara Umar Dahiru kuma da irin cancancansa domin ya jagoranci wannan karamar hukuma ta dan dari. Da yarda Allah insha Allah idan ya zamanto mana shine wanda ya ci wannan zabe, lallai zamu ga canji a wannan karamar hukuma ta dan dari. Allah ya bamu nasara. Mun gode kwarai da gaske. To, alhamdulillah wannan ta mace. Domin kuwa Umar Dahiru matashi ne iri na irinka. Mu tsaya domin tabbatar da nasararsa. Kun amince? Kun amince? Insha Allah. Yayi kuma jami. Mai saba ku so na da ta. Me saba za ku fahimce ni ba ta. Ba na son rashin kunya ba. Ni za ka kalle ni ka ce mu ba ni da hankali. Matata ce. Ko kana so ko baka so, dole sai ka ƙara aure. Aure kuma? Kar ka sha mamaki irin ɗin iskan yaran nan ne gantalallu marasa amfani. Za ga an ɗauko kawo maka an ce ka aura. Kwarai da gaske. To in kin fasa kin raina kanki. Wace irin karya ce mara zuciya? Sha kawai ma. Matata ce. Umma, na zo ne ina son mai magana mai muhimmanci da ke. So da na ga kina ta magana auren nan umma, wai dan me kike so na ƙara auren nan da Allah? Matata muradina, ke nake zance, zuci ta ra'ayi kanki. Yanzu akan wannan ne damuwanki, ba san ƙara kula ta ƴa mace ba. What? Amarya ta sarauta 'yan mata ko kuma in ce uwar gida mai gabasi. Ke me ya kawo ki a gidan nan har za ki zo ki kama dukan mata na? Kina da hankali akan ki kuwa? Daga yau idan na sake ji wannan yarinya ko harara kika sake mata, to ki sani ki kore kanki da kanki tun kafin na zo gidan. Jannat, wallahi ina son mijina, ba na son rabuwa da mijina. Mijinki yana son ki. Insha Allah ba za ku taɓa rabuwa da shi ba. Ki je gida na sake ki saki daya. Ban taɓa tunanin kai jahili bane mara hankali sai yau. Kyakkyawa ke nake so kyakkyawa. Matata ce. Wannan yarinyar da ka gani ita nake so kuma ita zaka aura. Ko kana so ko baka so. An ce zara ba mu ne gwanata. Matata. Allah ga tambawa. Allah ga tambawa. Allah ga tambawa. Maƙurici mawadaci ne. Komai ya same ki ramna tiki barwa Allah. Allah ga tambawa. Allah
san bawa. Rayuwar duniya kenan, wani na san ka wani na kushe ka, sai ka dau duniyar ba komai ba dan wata ran za a rasa haka. Ramlatu karki ji komai dan na tabbata rabbana zai saka, tunda shi gatan bawa ne ba zai bar ki kuka ba. Maƙurci mawadaci ne, komai ya farko zai yi ƙarshe, komai ya same ki Ramlatu ki barwa Allah.